Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sob ya kawo muku ingantacciyar data. Mafi karko akan farashi mafi saukin gaske. Ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina. Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da naira 100. Bugu da ƙari muna sayan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile. Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation akan farashi mafi sauƙin gaske. Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sob, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye. Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing. Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAM. Za ku iya samun mu akan shafinmu na batulosob.com. Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun to zaka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci. Ina matasanmu masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari, to kuma ga dama ta samu. Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin marmare matsalolinku. Sannan za ku iya samun adireshin mu. Bacirawa, kwanar madu. Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza, shago mai lamba 2. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka. Mai gida wai me yake faruwa? Mai gida lafiya? Mai gida? Ina lafiya. Yaran nan kin ga yadda suka taso na a gaba da makamai yaran nan ko ba su da mutunci ko kaɗan. Ki dai ringa kada in samu shi. Wallahi yaran nan da kike ganin su ba kirki ne da su ba. Kwata yaran nan ba su da kirki. Yaran nan da yanzu da kike rufe ɗakin nan da mukulli yanzu da na sule nan fa. Ai abun kunya yayi yawa. Haba mai gida. Duk wanda ya zo gidan nan ne ma na ce ba nan. In kuma kika ce ina nan da ke da shi za ku waje wallahi. Allah ya kyauta mai gida. Da wannan gama ta kone ta kawai na kai. Je kuma ga abin da ko zo kai ai wallahi duk abin da zamu ai dan gari abokin sai ne ko da bai yaran da Allah ya mutu ubanka idan gari ya je samu babanmu ya ci mutuncin shi
yasa aka mai gari ya ci mutuncin shi muka bi shi a guje ba mu same shi ba. Tafiya ba suke yana tallaba kayan baban mu. Saboda haka za mu ban masa shaida akan ka sai za mu ce ba karke mu. Ni da bari ni kuma wallahi sai mun ma. Kashi ba. Idan gari ya ci mutuncin baban mu yasa ya dinga dungure shi a fadin mai gari. Kuma mun neme shi mun rasa. Sai mun yi ma. Idan gari mun rasa. Kai, ashe akwai zafi. Akwai zafi. Kai, akwai zafi. Kai abun akwai. Ye. Wannan ana ke fara. To, kuma dai ba siya ba ma je fata ita hanya. Wallahi, amma kuma ai ba da afiya. Wada ba. A sai ba da. Bude wallahi. Don uban shi. Ya aka kunna lafiya zan ka faɗo a guje ka ce da mutuwa ta biyo? ai idan gari ba lafiya ba. Me ya faru? Da zike da ɗan duma kai kaga turmin mutunci da suka yi. Saboda me? Saboda abin da ka je kai musu mana. Saboda Allah ba. Suka kama ni, suka dake ni, suka kwace min kayan sana'ata. To kai wani irin mutum ne? Su kwace ma kuɗi, su kwace ma kayan sana'a su dake ka, su ka rabu da su kuma? To ya zan yi? Sun riga sun fi ƙarfi na ya zan yi? A wannan rabuta ce. Duk tarayya ta kai da jajirce da nake koya ma a ce. Kai da ka san muna tare zan iya wani abu. Kai da ka kare da zuciyarka. Da tabariya da komai suka min lugude nan. Moyo da da tabariya suka ce komai? Tabariya suka kama kwarto. Suka samu. To ai ko kwarto aka kama ai ba za a yi mai wannan bidiyon. Yanzu ba da ƙyar na samu sai da aka yi min. Sai ka ce sun samu kwarto za su dinga dukan ka da tabariya. Kai dai bari. Yanzu suna ina. Kai dai bari. Na dai gansu sun yi yamma da gari. Kai sun yi yamma da gari. Ba ai sigarin nan ne. A wallahi ba sigari. Bari ka ji sun zo gurin yata wai su bi suke son da za su aure saboda hauka. Na biyu na aike ta. Sun jefar da botikin sun zubar da ruwan sun dauki botikin sun kai ubansu. Na uku yaro ya to da tallan kosai sun cinye kosan sun dake sun kwace. Ya suke so su da mu a garin nan. To kai ma ji kwallon jere na kai ma ka su kadai na tantirai. Duk abin da muka yi a bako dan suna garin mu manyan da mutu ba ya ritar bumci hauka ce. Ai ba za mu kyale su. Shine kawai. Dole sai mun daukan sa. Yauwa. Yanzu mu tashi mu ci. Kawai ci. Ko yau bayana. Gurin aikin da mu koma ko ina za mu. Yamma da gari suka yi. Can yamma bayan gari ke. Bayan gari ba. Ma fa ka sauna ba. Kai ma ka ci a ba su gari. To ai duka kayan nawa suka kwace komai da nawa duka. Bila dan fara da mu. Ka san ba ku sigari ba ku zari ba. Dai gurin sanar mai sigarin shi ma mu je mu hada mai kawo. To kan mu je gurin nasu? Kan mu je gurin nasu sai mu je wannan. Mu za a zo a taba garin. Abokin gidan garin nan wannan sana'a kuɗi ke samu. Ga alama? Shi yasa sai sati uku baya kauye. Nga? Wallahi tallahi gashi ka haka kuɗi kusan nawa ne dan yarda su. To da muna samun irin wannan kuɗin ai da tuni mun yi. Wallahi tallahi wajen 8,000 ne ko nawa ga tunan za mu gari. Ka bara ga mai. 1, 2, 3, 4, 5. 6,000 fa. Kuma ka ga kuɗin gwaro za mu je mu karba. An jima. Ka gani? Ga gwaro ma da halar da ce zai siya. To ka wallahi tallahi. Yawwa. Idan unguwa. Ka idan guwa idan wallahi akan kudin nan ka san akwai tamu da kai ba Ni ma akwai tamu da kai ba mu nan muka bi ka da mu kama kai da ka dungura shi ne kuma da dungura ku rai wallahi tallahi ga muna daga ba kafa ne fa kawai saboda sanya kai da muke yi oho ashe abin da ta gaya mu aure da zamu mu ku bi za ku saboda hauka wallahi aure ta zamu to in baban ku ne ma ki dore muku kinji abin da kuke ni ne daidai karkare na mana wallahi ba ka muke ba daidai muke da kai wallahi daidai
na san abin da yake tafa da ku ba zai yi ba. Amma in ko zai yi da wahala. A ga ya mana me ke tafa da mu tukun kafin aje kawai na da har zaka ce ba zai yi ba me ke tafa da mu. So nake ku faɗa min me yake tafa da ku. Ai ko zaka ci ubanka. Wallahi kuwa. Na rantsa da Allah ubanka za mu ci a gurin nan. Ko ka ga mana ko mu ci ubanka. Sai kun bani mutum ɗaya a cikin ku. To gashi dai da tawakkali. Za ku samu kuɗi amma sai kun ban mutum ɗaya a cikin ku. Kai boka ubanka Allah ya tsine maka ba za a bada ko mutum ɗaya kuma shi mun kuɗi don zan shanye ma jini. Allah ya tsine ma an kafa. Zan shanye ma jini. Allah ya tsine maka an kafa. Zan shanye ma jini. Shaga ni don ubanka. Kai ya tsine ne. Dan kin ga banza maka ne. Ya tsaya ga yadda ake. To wai ga gurin nan mu kare shege. Kana ji ba. Ko ka dan nan mako. Mugayen kuɗaɗe yake bayarwa. Saboda Allah ba. Masu nauyin gaske za ka irin da kikan kuɗin nan. Buje can. Marasa jiki ba. Yawwa. Buje. Ba iya zuwa yi. Saboda ranar nan matsalolin da suka faru kuma mun zauna mun yi nazari mun ga cewa mu fa ba za mu iya rayuwa ba. Wanda muka duba kauyen nan babu wata mace mai kyanki. Saboda me abin da yasa ke ba ana aka haife ki ba zuwa kikai. Wannan dan iskan baban nata ma idan ma anan ya haife ta. Ba nan ya haife ta ba ma. Dan iska ne ma da nan waye bai sani ba. Ke da ki kautar da hankali ki mu samu raba ku da kaya. Kuna da hankali ma kuwa? A yanda kuke ma wanda muna son ke in wanda son ke ya shiga zuciyoyin mu billahi za ta nan mun kage ki da mari mun gama da kewa Allah ko yanzu kana ji ko ba fada ayi auren nan dai a samu ta aure mu mu bi za mu aure ku gara ban aure a duniyar nan ba ina zan kai ma ka irin ku ko na rasa sore wallahi baran aure ku ba gara ba ka da ya ta saboda kauna ce kawai wallahi ba sa arku ba ko me zaki fada so ne kauna ce kawai ke saboda muna son ki da kike wannan abu to yanzu ya kika ga mu dan dumul ko wallahi ki kokari ki anshi soyayya mu fa wallahi da Allah ba ka ba za ki wa kanki wai ku amma wakatan haka kuke ne za mu ci da soyayyan ku wai mu kike cewa ma wakata anya ma kuna da kai baba ina wuni baba amma lafiya ya gida sai baban ki ne ko to ku ba ku da respect ne bara ku durkusa ku gaishe shi ba ai mun gaide baba kuna san dare Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sob ya kawo muku ingantacciyar data. Mafi karko akan farashi mafi saukin gaske. Ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina. Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da naira 100. Bugu da ƙari muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile. Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation akan farashi mafi sauƙin gaske. Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sob, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye. Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing. Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAM. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusob.com. Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun to zaka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci. Ina matasanmu masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari, to kuma ga dama ta samu. Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin marware matsalolinku. Sannan za ku iya samun adireshin mu. Bacirawa, kwanar Madu. Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza, shago mai lamba 2. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.